Kamar yadda kake kallo a wannan bidiyon zan nuna maka ta hanya mai sauƙi ne da za ka gyara hotonka ya zuwa haka, ya yi haske, ya yi kyau kuma har da za ka canza mishi tufafinka wanda kake sanye da su ko kuma takalmi da dai sauransu. Yanzu kamin mu faɗa cikin wannan bidiyon ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa ta da mun ɗora sabon bidiyo za ka gani. Ka danna mana alamar liking da sharing domin haka yana ƙarfafa mana ƙarfin gwiwa domin mu ji daɗin kawo muku sabbin bidiyo. Kar in cika ku da surutu, mu je mu kalli bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa barka da haka da fatan ana cikin ƙoshin lafiya da ko ta yake insha Allah. Zan nuna muku hanya mai sauƙi ne yadda za ka gyara hotonka cikin sauƙi ya yi haske kuma yadda za ka iya tufafinka ma ka canza musu kala. Yanzu kamar haka idan ka shiga nan na farko kenan wanda za ka jawo shi ka ga haka ya ƙara haske haka kuma ya ƙara duhu. To yanzu sai ka maido shi hakan nan ya ɗan yi haske kaɗan. Yanzu ni a yanau na bar shi 22 sai in ja wannan nawa wanga shi kuma na biyu sai in ɗan ƙara mishi kala kun gani ya ɗan ƙara kala haka. In na so shi ɗan abin ga shi ɗan duhu sai in maida shi baya. Yanzu haka dai na bar shi kala shi ma ya tsaya 20 sai in tai gaba na yanda zan ɗan ja shi ma ya ɗan canza kala kaɗan. Yanzu mu tai gaba shi wannan 32 ne yake 35 sai wanga shi kuma wanda shi kuma wanga ɗan wurin yana ɗan kama ya ɗan shafe shi ya ɗan sumɗi can baya gare ka nake nufi kenan. Ka gani? Za ka gani yana ɗan ba da kala kaɗan. Shi ma wanga yana ɗan taimaka mishi kuma wajen ɗan ƙara hazo kaɗan ya abin gan shi. Yanzu na bar shi hakan ga sai mu tai sai wanga shi ma canjin kala ne yake yi. Kana son ka ba shi kala ko wace iri dai kake so duk ga su nan kaloli kana gani sai wadda ka zaɓa. To ni yanzu haka zan barin shi kaɗan sai in maido shi nan wanga shi ma ya zo kaɗan kamar haka ka gani. Sai mu je na gaba shine ga inda za ka yanko miyan nan cikin wanga wuri yauwa. Yanzu a nan shine za ka jan shi ka gani yadda ya yi maka ka gani wadda canza diba ka gani ka ga wasu kiɗa yanzu ka ga wadda ya haske. To ni sai in ja shi haka in bar shi haka. Wanga shi ma za ka yi mai haka ko kuma ka yi haka ka gani ka ga wadda canza. Yanzu idan ka bar shi nan za ka ga ya ɗan ja ba kamar wadda shike ɗazu wadda ka yi mishi a nan ba. Ga shi kamar ya canza haka. To sai na bar shi a nan sai na komo wanga shi ma zan dibi za ka dibi yadda ya yi maka. Yanzu dai ni in bar shi a haka sai in komo na gaba na daidaita shi haka shi ma ko na yi mishi haka. Amma dai yanzu na bar shi hakan ga wanga shi ma na ja shi haka kaɗan ya yi yawa. Na maido shi baya kaɗan yadda za ka gani ya ɗan canza maka kala kaɗan ga shi. Shi ma sai wanga sai in maido shi nan haka ya komo kaɗan sai na gaba yadda za ka canza shi ya tai gaba ko ya haka ko wadda ya yi maka kyau haka zan barin shi. Hanya ce mafi sauƙi da za ka yi ka gyara hotonka duk wanda yake ya yi haske ya yi kyau kuma za ka iya canza mishi ma ko wane abu kake so. Yanzu dai bari mu gani ga shi da wanga shi kuma sai wannan mu je yanzu yadda za a canza mishi. Sai na gaba shine mai muhimmanci yadda za ka canza mishi har tufanka na jikinka gani yadda yake canji ka gani. Sai in bar shi hakan ga wanga idan kuma ina son in maido ya komo ya canza kala ne ka ga yanzu kamar wa ya yi dibawar shi can fari. Yanzu kuma idan na maido shi nan ka gani ya ka gani. To yanzu sai wanga shi kuma nan ina son shi ƙara kala yanzu ko hakan ga ka gani. Yanzu dai in bar shi haka kaɗan haka ya kamata. Sai wanga shi kuma na gaba wanda kuma zan ce shine kusan na ƙarshe ma ko in ce shine na ƙarshe yadda za ka kai hotonka a cikin sauƙi. Yanzu inda da fili ne kake har wurin ko wajen akwai ciyawa kuma uwayen itace ko kuma wani abu da haka kuma wani babi hakan duk za ka iya canza mishi kala da za ka canza ma tufanka kala ko takalmi haka duka ka gani. Yanzu dibi ainihin can baya yadda yake da dibi ka gani yanzu ka ga wadda shike can da yanzu dibi wadda ya komo ka kamar haka
duk za ka iya canza duk da kake so. Kamar haka, yanzu idan ya yi min haka, ka ga nan kawai zan sauke in sauke shi. Ƙarshen wannan kenan, zan ce muku ma'as-salam, mu haɗe bidiyo na gaba kuma in sha Allah.